Same ki na gode wa Allahu sarki, a wutar mata ina zan samu tamkar irin wani zai taba ki nuna mai irin matsayi ke ce sanyin zuciya ta sannan abokiyar rayuwata. Ranar haduwar mutum farko ne da na ganki, duwa yanayin ya rikita ne ta makar mafarki, ƙaunar kice ta harasa jini na ta fara aiki, na ji ba uziri ta matse ni sai na furta. Na sanar miki na samu shiga wai wani daɗi, ina ne ina ta murna har mazmuni, na same ki so na rige gawa zan yi rage, da muje kyakkyawa ta na raka ki har makaranta. Kullum kina da ɗayin girma cikin rayuwata, bangare da sashi kin ɗiba cikin duniyata. Gidan ke min na amanar kanki ya hagin biyata, cikar lissafi na shi ne ki zamo matata. A waje na ke ce auta ki ta yin shagwabarki, zantarar rashin ki har sai ki murmushin ki, ina baki ruwan ƙauna ya sanya ya zuciyarki, ina ganke cikin nishaɗi ne farin zuciyata.